Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ‘yan uwa maza da mata. Wannan dan sako ne na farko na taya mu murna da farin cikin wannan wata kwanaki goma masu albarka, musamman ranar 9 ga watan Zulhijja, ranar Arfa. Ranar Arfa rana ce mai daraja a wurin dukkan wani musulmi, saboda kwaya ɗaya ake samun wannan rana a shekara gaba ɗaya. Kwana 360 muke da shi a shekara zuwa ko abun da ya kama da wannan, amma ba a samun arfa guda biyu a duk kwanakin nan, kwaya ɗaya ne kadai. A wannan rana ita ce ranar 9 ga wata na Zulhijja a cikin kowace shekara. Wannan wuni na da alkhairai da falala da daraja kala-kala a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Na farko mu tuna cewa a ranar arfa ne ranar da Allah subhanahu wa ta'ala ya cika addininsa na musulunci, kamar yadda babban sahabi Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu yake faɗa a cikin hadisi muttafaqun alaihi, na cewa ranar da Allah subhanahu wa ta'ala ya cika addinin musulunci shine ranar arfa, kuma aka saukar da aya akan fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata a gare shi a wannan ranar arfa, da Allah ke cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Na biyu daga cikin albarkan wannan kwanaki, a wannan rana ne Allah subhanahu wa ta'ala yake yanta bayinsa daga wuta zuwa aljanna, kamar yadda hadisi ya zo a cikin littafi na Sahih Muslim, hadisi na 3288. Manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ke cewa ma min yawmin akthar min an yu'tika Allahu fihi abdan minan nar min yawmi arfa. Babu wata rana da Allah subhanahu wa ta'ala yake yanta mutane daga wuta zuwa ga aljanna kamar ranar arfa. Asalin mutane da ‘yan wuta ne, amma saboda albarkan wannan rana da tsarkake zuciya da suka bauta wa Allah, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ‘yanta su daga wuta zuwa ga aljanna. Baya ga wannan, a wannan wuni na arfa shine ranar da Allah subhanahu wa ta'ala yake karban addu'a, kuma dukkan addu'a da za ka yi a duniya ko zan yi, babu wata addu'a mai daraja kamar addu'ar da musulmi ya yi ta a ranar arfa. Hadisi a cikin silsila sahiha, hadisi na 1503, manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi na cewa khairu du'a'i du'a'u yawmi arafa, wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi yace mafi alkhairin addu'a ita ce addu'a da aka yi ta ranar arafa. Mafi alkhairin abin da ni na faɗa da sauran annabawan da suka rigaye ni shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai mu yi ta maimaita wannan ranar arfa. Na hudu a wannan wuni na arfa shine wunin da Allah subhanahu wata'ala yayi rantsuwa da shi a Qur'ani a cikin suratul buruj, sura ta 85 aya ta 3. Allah subhanahu wata'ala yace wa shahidin wa mashhud. Wa shahidin shine ranar juma'a, wa mashhudin shine ranar arafa. Rana ce da Allah ya rantse da ta a Qur'ani. Duk abin da Allah ya rantse da shi yana bayyana maka wannan abu babba ne, mai daraja ne a wurinsa. So da haka ranar arafa ita ce mashhudin, ranar da ake shaidawa a matsayin ismul maf'ul. Na biyar a rana ta arfa, rana ce da ake yin azumi mai daraja, kamar yadda hadisi ya inganta cikin littafi na silsila sahiha, kuma ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisi na 2747, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an tambaye shi akan azumin arfa, yace yukaffiru sanal madiya wal baqiya. Wannan azumi kwaya daya yana kankara zunuban shekarar da ta wuce da kuma shekarar da take mai wanzuwa. Akan azumi ɗaya sai Allah ya yafe maka kurakuran kwana 700, shekara biyu akan azumi guda daya. Yan uwana musulmai, mu kwadaitar da iyayenmu da iyalanmu da 'ya'yanmu da abokananmu da aminanmu yin azumin wannan wuni mai albarka. Allah subhanahu wata'ala ya biya mana dukkan bukatun alkhairi, ya sauwaka mana kuncin tattalin arziki da ake ciki, ya amsa mana addu'o'inmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wallahu ta'ala a'lam.